Amazon Pim Factory. Chuchu, water. Chokudum. Ce hijjan kauye ne. Ta nuna mana wanda ya nake ciki. Shirya nika. Kek idan ki daina kallo na. Radun Allah Allah gibani. Kaya ya kana kalam ne. Dini na ya hau. Hajiya a dama mun kam. Shokudum. Shahararren fim din nan mai dogon zango da kuke marari da kuma jin dadin kallon sa. To a wannan karan ma mun shirya tsaf mun saki an ciwo muku shi. Ya zo a salo na ban mamaki. Dan mayu wannan shakundin ke ha hajiya hanci na jini wanda ya faru me ni kine ne karo da tifa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shakundum Shokundum Yanayin halleman ne taradi yake mun a cikin Al-Qur'ani matsala ta da dan kauye gidadanci kakana na 40 ma dan kauye ne Shokundum a to da me kuke tsare hanya kuke kidin lafiyar nan tunda ke da mashin ba zai yi ba yanzu ba sai mu mai da shi ke da akuya ko ki dika ba na ji kamar kuna hewa ki dinahi kin samu labarin akwai ajiyoyin kudi a gidanka kudi ne na Amurka shine muka zo kai tattaki ka ba muka samu gani ne da kunya a ebo muku yan naira 5 shokundum a da mu da tsale ne ya budurwa haka mu ba mai wannan ma wannan mu wallahi saboda haka an riga an gama dole sai ta aure shi amma da Allah kaga da yarinya dai ba wai wani barin kirki dake da shi ba dan bita a hankali dai kango happy birthday to you toya mata baya shokudum wannan yana yin azhar kuwa me azhar kuma a radun Allah ban taba ganin ar ne ba sai yau hajiya na yi tsaki kuwa wannan shiri na shakundum zai ci gaba da zuwar muku daga ranar 20 ga wannan wata da muke ciki na March a tashar YouTube channel din mu mai suna Sultan Film Factory za kuma mu fara sayarwa da inda downloadin poster 60 daga ranar 15 ga wata a farashi mai rahusa shakundum yana nan tafe